Shirin ra'ayinku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne na kuma Aure Ibrahim Magana daga garin Zuru wanda ke gabatar da shirin ra'ayinku mai kayatar da ku mai nishaɗin da ku a wani lokaci ga mutane da Malam Cokali. So Malam Cokali zan ma wata tambaya. Idan har ka ci wannan ansa tambaya akai kyauta mai tsoka da zan ba. So ka shirya? Ka shirya? So da Allah wani irin abinci ne wanda idan aka gasa yana ciwuwa idan aka dafa ya lalace. To akwai abubuwa kaga kamar irin su kosai. Ga ka a cikin shirin ra'ayi akwai wata gagarumar tambaya da muke so maka wanda idan ka ci za mu baka wata gagarumar kyauta ne ɗauki. Ka shirya da ma wannan tambaya? Allah wani irin abinci ne wanda idan aka gasa shi za a iya ci idan kuma aka dafa shi ya lalace. Idan an ka gasa shi yana ciwo amma idan aka dafa shi ya lalace. Abinci wani iri tambayar da nake abinci ne ana ci. To a ina ke Shirin ra'ayinku. to da Allah zan ma tambaya wani irin abinci ne idan aka gasa shi yana ciwuwa idan aka dafa shi ya lalace. Ban ke mana Ba ke ba insha Allah. muna maka barka da zuwa shirin ra'ayi. So akwai wata tambaya da zan maka Malam Abdullahi idan ka ci wannan kyautar idan ka ci wannan tambayar ko zan ba ka kyauta mai tsoka. Ka ji ko? Wani irin abinci ne wanda idan aka gasa shi ana iya a ci idan kuma aka dafa shi ya lalace. Ka faɗa mana kai. Za a baka kyauta idan ka ci. Kai tunani da kyau Malam Abdullahi. Zan ba ka kyautar sababbin kuɗin nan da Buhari ya ce a dinga. Kai, Malam Abdullahi na taɓa ma gaskiya da kyauta. Wannan kuɗin su ne Buhari ya ce a kashe na baka su kyauta ka je ka sha ruwa. So anan ma kawo ƙarshen shirin ra'ayinku na abinda idan aka dafa za a iya ci idan kuma abinda idan aka gasa shi za a iya ci idan aka dafa ya lalace. Malam Abdullahi ya ga mu da sunan shi ne. Muna godiya masu bibiyar shirin ra'ayi. Shirin ra'ayinku.